sun wanda ya ruku'u kafin ya iso sahu kamar yadda na fatanta shine mutun yazo ya samu an yi ruku'u da yaga cewa in fece he ya iso kafin sahu to fa za ta kubuce mar sai kabbarta to mutane sun kasu biyu akwai wanda in ya kabbarta ya ruku'u sai tsaya a gurin har sai liman ya dago sannan sai dan taho sannan sai karaso ina jikin sahu akwai kuma wanda in ya kabbarta sai rike guyuwa sai tafi dub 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 sai je zo na menene ya je zo na sahu ko haka mutane suka kasu ko to yaya hukuncin abin yake to ga maganar ganu hadisi kwaya uku za su fitar mana da menene matsalan nan Abubakar ta Allah ya hada mu da shi a Jannatul Firdaus yace anna hunta ha'ilan nabi ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa huwa raki'un lokacin annabi yayi menene ruku'u na fata an fahimta faraka qabla an yasula ila safi to shi ma sai yayi ruku'u kafin ya isa zuwa ina zuwa sahu yayi ruku'u daga can baya yana tsoran kar wannan raka'a ta kubuce masa fa zakara zalika lin nabi ko fa zikira zalika lin nabi a in ya zama fa zikira zalika lin nabi ma'ana aka ga yawa annabi fa ga abinda Abubakar ta yi in kuma ya zama fa zakara zalika lin nabi shi da kansa yaje ya ga manzon Allah to fa ga abin da ya aikata mai hukuncin shi saboda shi ma yana jin kamar abin da yayi din akwai yar damuwa ina fata an gane to sai ga manzon Allah fa qala sai annabi yace masa zadakallahu hirsan Allah ya kara ma kwadayin samun jami'i domin kwadayin samun wannan raka'an ne yasa ka yi haka wala ta'ud amma daga yau karka saki na fata an gane to bari mu je zuwa hadisan gaba kar mu ce komai tukunna ni da ku duk kar mu ce komai tukunna sai kuma hadisi ya sake zuwa daga ata'u annahu sami abnu zubayr zubayr ibnu zubayr cewa ya ji abdullahi dan zubayr wannan abdullahi dan zubayr din kani ne ga nana aisha ko da ne ga nana aisha na fata an fahimta ba ku ji ana cewa ta ummu abdullahi ba to shine abdullahi wannan abdullahi dan zubayr a gane magana da kyau ko to shine musulman farko da aka fara haifawa musulmi bayan an yi kaura zuwa ina zuwa madina ranar da aka haife shi sahabbai daga shi suka yi suna ganin na cillahi sama suna kabbara saboda lokacin yahudawa sun yi wani ikirari cewa sun yi wa sahabbai sihiri ba wacce za ta kara haihuwa a cikin matan sahabbai ana cikin wannan rade-rade kawai sai aka zo da gudu aka ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa wannan abin nan ainihin wato abin nan ta haihu ta haifi a abin nan Zubair Zubair ya haihu ya haifi da Abdullahi dan Zubair to shine sahabbai da suka ji wannan suka dinga kabbara suna cewa Allah madaukakin sarki ya ƙaryata ku cewa kun mana sihiri ba za mu saki haihuwa ba to gahi annabi ya saka masa Abdullahi na fata an gane to shine yake cewa yaji wato Ibnu Zubair Abdullahi dan Zubair alal minbari akan minbari ya kulu yana cewa idza dakhala ahadukumul masjida idan ɗayan ku ya shigo masallaci wan nasu ruku'un alhalin mutane sun riga sun yi me sun yi ruku'u falyarka shi ma in yazo ya kabbara yayi me yayi ruku'u kawai ka shigo masallaci ka sa mutane sun yi ruku'u kai ma kai kabbara kai ruku'u an gane hatta ya dakhala har sai ya shiga cikin wannan raka'ar wato rashin yin ruku'un sa zai iya sabbabar masa da rahin samun raka'ar to shine Ibnu Zubair yace yayi ruku'un sa dan ya samu shiga cikin ne wannan raka'a din sai yace thumma yadibba sannan sai yayi diddib diddib na fata an fahimta raki'an yana cikin menene ruku'un he diddib diddib hatta ya dakhula fi safi yazo ya shiga cikin ina cikin sahu sai ce fa inna zalika sunna yin hakan sunna ne to ka kwatanta da wancan hadisin da annabi ya ce zadakallahu hirsan wala ta'ud Allah ya kara ma kwadayin samun jani amma karka saki ga Abdullahi dan Zubair ya ce hakan ma sunna ne shi yasa nace karku ce komai sai mun karanta hadisan gaba daya to mu je hadisi na karshe wa an zaid bin wahab qala daga zaid dan wahab shi kuma yace kharajtu ma abdullahi na fita tare da abdullahi ani ibnu mas'udin yana nufin abdullahi dan mas'ud
kuji can Abdullahi dan Zubair nan kuma Abdullahi dan Mas'ud min darihi daga gidan Abdullahi dan Mas'ud muka fita inji wannan tabi'i Zaid dan Wahab ila almasjid yace muka fita zuwa masallaci falam ma tawassatna almasjida lokacin da muka zo tsakiyar masallaci raka al-imam kawai sai liman yayi ruku da wannan ne zaka gane wato kowaye kai yanzu dai Abdullahi dan Mas'ud dai habrul umma ne wa turjumanul qur'an babban malami cikin sahabban annabi Muhammad kwararren qari'i wanda ana kafa hujja da qira'arsa har akwai qira'ar abdul ruwayarsa qira'arsa annabi da kansa ya recommending din sa ya assessing din sa ya tabbatar da cewa yana daga cikin wadanda Allah ya bawa qur'ani amma ka duba yazo masallaci ya samu liman yayi menene ruku'u amma sai kaga wai liman yanzu dan ya makara ko kuma lokaci ya kure an bahi minti biyun farko sun kare bai zo ba an bahi uku sun kare an bahi biyar sun kare sai aka ce wani ja mu sallah sai yazo ya samu wani yana jan sallah sai ransa ya dinga baci me yasa mutane sai ga soga Abdullahi dan Mas'ud yazo ya samu an yi sallah shi ma ya bi sahu limami ne kai ka kai Abdullahi dan Mas'ud zama liman bangana ko kun gane ba wato zafin kai da wasu suke dauka akan harkar mamarin jagorancin addini wanda ba gaira ba dalili wallahi tallahi ni banga dalilin sa ba banga dalilin sa ba manyan malamai manyan sahabbai za ka ga sun zo suna bin wasu kuma suna ainihin wato girmama su tare da cewa ba su kai su matsayi ba hatta a gurin Allah amma kai sai ka zo kai ta nun kufurci kai ta wane ne idan kana so ka zama cikakken liman ka zo akan lokaci mana ana cewa lokaci yayi kawai ka zo ka hauka abin nan ka shiga ka ce musulmuna ta da iqama akwai wanda zai zo ya shiga gaban ka ne to amma baka zo ba ka makara sai ka bari ba za a bari kuma lokaci ya wuce jama'a su kiyin sallah akan lokaci ba bayan kuma kai baka zo ba kawai dan ana jin tsoron ka idan ana jin tsoron ka Allah ya kamata a ji tsoro ko kai wallahi a haƙu eh an taka shauhu in kuntum mu'minin Allah ya fi tantanta ji tsoron sa dai mu mu'mine ne so wannan darasi ne mai girma cewa Abdullahi dan Mas'ud ya zo ya samu an shiga sallah shi ma ya kabbarta ya bi bai ce ni ne ibnu Mas'ud dan me yasa za ku shiga sallah ban zo ba an gane to shine yake cewa liman sai ya kabbara fa kabbara Abdullahi dan Mas'ud shi ma sai ya kabbara wa raka'a ruku'u wa raka'atu ma'ahu a Ibn Wahab dan Zaid dan Wahab yace da naga Abdullahi yayi kabbara yayi ruku'u ni ma sai ne kabbara na bi shi thumma mashaina sannan sai muka tafi hattanta haina ila saffi har san da muka isa zuwa ina sahu hina rafa alqaum ru'usahum a lokacin mutane sun dago kawunan su to ku lura da wannan gabar akwai bambanci tsakanin wannan ruwayar ta Ata'u daga Abdullahi dan Zubair da wannan ruwayar ta Zaid dan Wahab daga Abdullahi dan Mas'ud ita ruwayar Abdullahi dan Zubair daga Ata ita ta nuna an tafi ne ana cikin menene ruku'u yasa yace thumma yadibba akwai bambanci tsakanin addibbu da almashi addibbu shine tafiya a ruku'u ka tafi tafi jab jib jib don lokacin dole kafar ka zata dan bubbuga dan ba a normal yadda kake yadda ya kamata ka tafi kake ba na fata an gane yasa ake kiransa addibbu wani mawaki na cewa lam ma sharibna ha wa dabba dabibuha ila mawtinil asrari qultu la haqifi yana magana akan giya ne ban haka ba zan fassara muku darasin ba eh amma ana kafa hujja da baiti ko na giya ne indai a wajen karatu ne na fata an fahimta saboda laracin ake so kawai ai amfani da shi ba wai abin da shi yake magana ba wancan kan shedani ne ku rabu da shi ba ta shi muke ba laracin kawai muke so mu dauka an gane magana da kyau ko so akwai bambanci tsakanin addibbu da almashi to shi kuma wannan ruwaya ta wato Zaid dan Wahab daga Abdullahi dan Mas'ud ita kuma ta nuna sun yi tafiya ne shi yasa yake thumma mashaina sannan sai muka tafi sannan abin da ya kara bayyana mana cewa tafiya suka yi a tsaye na fata an gane kalmarsa ta karhe cewa hina rafa alqaum ru'usahum lokacin da jama'a suka dago kawunan su
wato sun yi tafiyar bayan liman ya dago daga ina daga ruku'u ku gani ya dago daga ruku'u jama'a sun dago kawunan su sannan muka yi tafiya muka je muka jona da menene da sahu domin irin waɗannan kalmomi a cikin hadisi da asarai in baka tsaya ka nutsu ba to zaka dinga fassara su fi ghairi muhalliha ba a muhallin da ya kamata ka dinga fassara su ba kuma wannan shine hikimar malam Abdul Azim Al-Badawi da ya kawo duka ruwayoyin guda uku ya kawo ruwayar wanda annabi ya nuna karhancin haka sai ya kawo wanda ya nuna wani sahabi yayi amma a siffa ta addibbu sai sake kawo ruwaya ta uku cewa haka ta faru da wani sahabi amma a siffar al-mashiu to yanzu ya bar mu da aiki wanne ne zamu dauka a cikin guda uku ba manda kare kara hadisi na biyu kamar ya kamar sun ci karo shi wannan an ce Allah ya kara maka kwadayin samun jan amma kar ka saki shi wannan yayi amma a sifata ya kama abun nan gwiwa ya tafi abun nan wannan kuma yayi a sifata me ta almashiu sai da ya dago daga ruku'u sannan ya tafi bari mu karasa hadisin falan ma qadal imamu salata marwayci zaidu dan wahab yace da liman ya idar da sallah kuntu wa ana ara anni lam udrik sai na tashi da niyyar zan kawo wata raka'a ni ina ganin kamar ban samu sallah ba ina fata an fahimta fa akaza abdullahi bi yadi sai abdullahi dan mas'ud ya kama hannuna wa ajalasa ne sai mai da ni yami ya zaunar da ni thumma qala sai ya ce min innaka qad adrakta ai ka samu wannan raka'a tunda har mun dago tare da lima da liman da mamu mun karasa mun je mun haddasa ho ai mun samu raka'a to a karkashin wannan ga maganganu kamar haka na farko malamai suka ce waccan ruwaya ta manzon Allah da ya gaya wannan bawan Allah cewa zadakallahu hirsan Allah ya kara maka kudin samun jam'i wala ta'ud amma kar ka saki shin wannan yana nuna sallar sa tayi ko bata yi ba sallar sa tayi a gane magana da kyau ko sai dai an ce masa kar ya sake nan gaba ruwaya ta biyu sai ta nuna shi Abdullahi dan Zubair ya bayyana cewa da wa zalika sunna wannan sunna ne fa inna zalika sunna ba yana nufin wato sunna ne haka kawai dan kai aiki da sunna sai ka zo ka samu sai liman yayi ruku'u ka san wasu haka suke fahimtar abubuwa fa zan ba ku misali guda ɗaya yanzu wanda zai sa ku gane akwai bambanci tsakanin abin da za a ce ya halatta da kuma abin da za a ce sunna ne amma duka an yi amfani da kalmar sunna domin hadisai ne suka zo da bayana ina fata an fahimta sai wannan ya nuna shi Abdullahi dan Zubair yana nufin ya halatta ne in kai haka sallar ka tayi a babin halacci sannan kuma da ka rasa raka'ar shi a gurin Abdullahi dan Zubair da ka rasa raka'ar gara kai haka kuma haka ne yauwa tunda wancan da aka dai ba a ce masa sallar sa ta me ba bata yi ba shi a gurin sa da ka rasa raka'ar gara kai hakan tunda dai hakan zai saka samu raka'ar kuma ba a haramta ma hakan ba domin inda abin da yayi abin zai iya bata mar sallah kuna ga manzon Allah zai masa jinkiri wajen yin bayani na cewa abin da kai ya bata mar sallah ko kuma inda yin hakan babban laifi ne na cewa sallar ka sake annabi zai jinkiri wajen bayani yasa suke da ka'ida suna cewa anna ta'khiral bayani an waqatil haja la yufidu jinkirta bayani a lokacin da ake bukatar sa bai da wata fa'ida da haka in har ba ai bayanin abu ba to sai ka dauke shi a yadda ka ji shi da haka sai malamai suka ce wannan ya nuna sallar wannan bawan Allah ta yi amma annabi ya tsawatar masa cewa kada ya sake sannan he suka ce bugu da ƙari inji yan kwallo cewa kar ya sake kamar tsoratarwa ne na kar ya abin ya zama ɗabi'ar shi kar abin ya zama ɗabi'ar shi ko kai yanzu ka saba zuwa ai sallah kana sahun farko ka saba zuwa ai raka'an farko da kai ka saba zuwa ka samu jam'i full a wata daya bai wuce ka samu irin wannan kuskuren sau ɗaya ko sau biyu ba suka ce dan kaya haka sallah ka ba abin da ya same ta kuma baka saba wa Allah ba
ban gane ko kun fahimta ba tunda dama ba dabi'ar ka bane kin zuwa jami'i akan lokaci ba dabi'ar ka bane wasa da sallah yanzu wannan kuskure ya same ka sai kai kabbara kafin ka iso sahu a wata sau daya ko a wata biyu sau daya ko sau biyu suka ce ba wata matsala shine isharar da Abdullahi danwa dan Zubairu yake yi a cikin maganar sa to sai mu dawo maganar ruwaya ta uku sai suka ce amma abin da yafi tabbata tsakanin tahowa kafa hannunka yana kan guyoyi ina fata an fahimta da kuma ka bari in kai kabbarar ka kama guyuwa ka jira sai an dago sannan ka taho he ka zo ka hadu da menene wanne yafi sai suka ce to ruwayar Abdullahi dan Mas'ud nan kuma ita ne za ta yi aiki sai a ce tsakanin kai ruku'u tunda mun yadda yanzu ya halatta in kai haka ba laifi bane sallar ka kuma tayi amma ba a so ka rike wannan a matsayin dabi'a ina so ku rike wannan gabar da kyau mun yadda da wannan sannan sai muka dawo muka ce to kuma gaba ta biyu shine yin ruku'un ka dago kafin kai taku ka zo ka hadu da sahu shi yafi akan kai ruku'u ka taho dib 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 ka zo ka hadu da menene wannan shine hikimar malam Abdul Azim Al-Badawi da ya tahi sai ya kawo ita wannan ruwayar a karshen babin dan ya nuna maka shi yafi goyen bayan in kai ruku'u din ka jira sai an dago daga ruku'un sannan sai ka menene sai ka karaso da kafa sai ka zo ka zona da sahu sannan sai a sallama tare da kai ai sallah ai komai tare da kai ya fita muku to saboda haka wannan shine abin da malamai suka tattauna cewa hakan in dai ba dabi'a bane dan kai dan samun wannan a sau ɗaya ko sau biyu a wata babu laifi tsakanin kuma kama guyuwa ka taho dub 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 da kuma ka bari sai an dago daga ruku'un sannan ka taho da kafa ka zo ka zona wato ka abin nan bari ka dago daga ruku'un sannan ka zo ka zona yafi akan ka ainihin wato taho guyuwar ka tana jikin hannunka amma in kai hakan duk sallar ka bata ɓaci ba